Wannan wani irin hauka ne da wulaganci don lamarin. Ina cikin abu wai kai ma kana mafarki ina cin biredi mai daɗi ka zo mun gaba a baki kana cin biredin hauka. wani irin na sama biredi Ka san yanzu karfe nawa ne kusan lan asuba ba ka tashi ka yi ba. wallahi ni yunwa ma nake shi ma yanzu nan ma zan tafi shagon mai shayi in je Ka fara yin sallah yau. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Shayi da aka samu da Allah. Wallahi yunwa nake ji. Da madara ko lifton zalla? Kawai ni ba ya ka sa madara ba. Bangiji Allah ji kan shi. A cika kofin? A dan daidai. To shi ke. Kai ci dan sa da yawa ma ni yunwa dan wallahi wallahi yunwa nake ji. Gaskiya. Kayo kofi. Za ka simu? Kai Allah sarki. Kai na ji tausayin shi ba. Zan ko rike shi da. Rike. Hama mai shayi. Me faru? Me ya kai? Bani ina haɗe zuciya da ƙyar wannan ai ba yi bane cewa ina bayani biredi ba cewa ba Allah Ba ma ko soma guda. ba kamala Ba ka ce ba kana jin yunwa. Ba ma ko soma guda. wannan biredi shi ake kira da Dinahas gaskiya bread wannan biredin akalla ya kai shi a kira shi da gaskiya bread ana yin shi da madara bota shuga abubuwa dai wanda ba ku taɓa tunani ba an sa a cikin wannan biredi kullum sai mun yi faɗa da iyalina akan kayan breakfast amma da na kai masu wannan biredin ba ku san yadda aka ji ba kan me duk mai bukatan wannan biredi wato gaskiya bread ya tuntube mu a wannan number 081 22 44 64 86 mun gode gaskiya bread shine zaɓin mu